Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, kamar yadda kuka sani sunana Abubakar Ahmad daga tashar Zamfara Online Tech. A wani sabon bidiyo insha Allah za mu nuna muku hanyoyin da za ku bi domin ku rage mugun shan data a Telegram ɗinku. Idan ka san kana amfani da Telegram to kada ka bari a barka a baya, domin da zarar ka sa kuɗi naira 100, 200, 300 sai ka ga an yayi ma kamar me nan da nan sai a yayi ma kuɗi. Kuma yan uwa ga halin da muke ciki na rashin tsaro da tsadar farashin kayayyaki, kuma ka je kawo hal da ƙyar ka samu kuɗi da ƙyar da zufa ka zo ka sa, amma kuma an zo an yayi nan da nan. Masu kamfanin Telegram maimakon ka zo kana sa musu data a banza a wafi a ta yaye ma data, to gara ka bari sai da izinin ka sannan a sha maka data. Idan ka san ma baka amfani da Telegram din amma kuma kana da sha'awa ka to da kasa sai an ja maka data ko da izinin ka ko ba da izinin ka ba, to ga hanya mai sauki wadda zaka bi domin ka rage shan data a Telegram ɗinka. Ka biyo mu daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshen shi, amma kafin na uwa muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Mun gode. To mu shiga cikin bidiyo. Da fari za ka buɗe manhajar Telegram ɗinka kamar haka. Bayan ka buɗe manhajar Telegram ɗinka, daga gefen ka na hagu daga sama ga wasu layuka nan guda uku, sai ka taɓa su. Bayan ka taɓa layukan nan guda uku sai ka jawo daga ƙasa. Akwai wani wuri inda aka rubuta setting, ga wata alama nan ta setting sai ka taɓa ta. Ok, bayan ka kilike akan wannan alama ta setting sai ka jawo ƙasa a hankali a hankali a hankali. Ga wani wuri inda aka rubuta data and storage sai ka kilike akan shi. Bayan ka yi kiliki a kan shi ga wasu alamomi nan guda uku. Zaɓi na farko an rubuta when using mobile data. Idan yana a haka sai ka bar shi, idan kuma yana kunne sai ka kashe shi. Wato da hoto da bidiyo za a ja maka MB 10, duk bidiyo duk hoto sai a ja maka MB 10. To sai ba za a sake ja maka data a hoto ba da kuma bidiyo. Sai na biyu, nan inda aka rubuta when connected on Wi-Fi, nan ma da hoto da bidiyo za a ja maka MB 15, kuma ko da izinin ka ko ba da izinin ka ba. To abin da mafi muhimmanci da za ka saka klikin a nan wurin, shikenan ka kashe. Ba za a sake sha maka data ba ta hoto ko ta bidiyo ko ta waka ko ta document ko min ne za a turo, sai in kai ne ka ba da izinin a taɓa wannan abu. Sai na uku, when roaming, ga yanayin inda aka sa photos shi ma sai ka kilike akan shi kamar haka. Bayan ka kilike akan shi kamar haka kawai sai za ka yi minimizing, shikenan. Daga wannan ranar ba za a sake sha maka data a Telegram ba, ko an turo hoto ko an turo bidiyo ko an turo waka har sai da izinin ka. Saboda masu kamfanin Telegram suna bala'in samun kuɗi ta hanyar wannan data da kake sa musu, kuma kai baka ma san amfanin ta ba ana jaye maka. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan ba za a sake sa maka data ba daga nan har illa masha Allahu. So mun gode, kada ka manta da alamar subscribe da danna alamar ƙararrawar sanarwa sannan ka zaɓi all. Mun gode. Kuma kai like na bidiyo don uwa kai share domin yan uwa su amfana. Kuma insha Allahu zuwa anjima za mu saki wani sabon bidiyo. Ka kasance kana da data kuma kana da caji. Insha Allahu zuwa anjima da daddare misalin karfe 10 zuwa 11 za mu saki sabon wani bidiyo. Mun gode.